Anyway, I just come to say good morning to my lovely daughter. Oh, sweet. Good morning. How was your night? Good. Me fara baki gyara mun gado ba. Aje ina ban daki ne. Can na fara wankewa. So nake ina gama sai zo gyara miki shimfida. Ta mai ina so zan use net ne a lola. Na ga na fasati ban yi sallah ba. Aje sallah kuma. So what's the point? Wanda yake al'ada ina shi ina sallah. Nice. Mun taba ji ba. Lego. A cikin ku akwai ubanta. Za ka gama lafiya. Allah sai ka. Idan Allah ka bari a kanci. Wakar Allah ai dole alaihi wasallam imani da aiki mai kyau shi yake kai mutum aljanna. Ina so ki sani bana satar kayan kowa, bana zaluntar kowa. Ban yadda ba. Out of my sight. No. Yi hakuri. Ina son ka. Rabuwa da ke babban illa ce. Allah Ubangiji ya saki shiko da kafar dama Amadiya. Sai ki cika mana da taki addu'ar ko Al-Fatiha. Al-Fatiha kuma ni ba ban dauka haka daren nan yake ba, wallahi duk ka bi ka sa na tsani daren. Subhanallahi. La'asar ne ban yi ba sai na hada da azhar. La'asar azhar all the same. Indi haka kike sallah da nazo na gani, to ki kaddara kamar baki taba yin sallah ba a rayuwar. Aljanna ta mai rabo ce dana. Ina jin ki kin fa kowa sanin ban iya komai ba in banda abinki. Yaushe za a ce lokaci ɗaya zaka koyi girki? To amma me yasa ke duk da iya girkin ki auren ki ya mutu? Ni wani abin jima a kaman wanka kawai na ibada. Idan ba a goga sabulu ban ana wanka, ai ba ai wanka ba kenan. Kasar ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani musulmi da ke gani a duniya to dan aljanna. Tunda na fara wannan ciwo kashi na yake nan radadi amma ne yau yafi na kullum. Yayya na shiga ruhu. Fita dan kuma. Fita baba kar ki kare kina na baba ki jira ga miki ba ni ba ke wallahi ki jira ga miki ki je na yafe miki je ki shiga uwa duniya. Assalamu alaikum. Ina ganin wata irin rayuwa a cikin gidan nan. Dan Allah ki daina yin irin waɗannan maganganu. Gaskiya Abu lalace ki yayyawa. A tarihi na kowa ya san bani da lalace. A hakan ciwo daban na gobe daban. Kullin ke baki a cikin koshin lafiya? Ba abu. Wallahi ba haka bane. Wallahi ni ban taba ganin aure irin wannan ba. A ce yau mata na gidanka gobe tana gidan ubanta. Ke ba za a gaya miki magana kiji ba sai kin je binnin nan ko? Gaskiya sai na je. Kina saka ba waje. Wallahi tallahi na sake ki. Dan Allah ki dai mai irin waɗannan maganganu irin na masu barin duniya. Dan sai middle 8 ne ko 8 ne? Ji ƙananan ƙananan. Wanzu abu duk ƙoƙarin da yake ki ba ta gani? Kullum sai an mutu a asibiti kullum. Bari in gaya miki wani abu. Kin ga? Welcome to Medical Cancer Foundation. Kuma ilimin da ake shirya duk gwaje-gwajen da muka yi an yi nasara a kansa. Magungunan da muka baki suna tasiri. Ba don nasarar da wannan kungiyar kin ba. Aukwa.